in dai bahaushe ne kai to insha Allah nesa ta zo kusa. Duk lokacin da zan gabatar da wani wasa na musamman na tabbatar da kusa da garuruwan da suke kusa da Lagos ba zai yi wahala mutum ya hauro ya zo ya kalla ba. Unlike arewa shows din ma duka local show muke yi wanda babu arrangement mai kyau, babu wani abu na ci gaba a irin shows din da muke yi. Sau da haka a ina ne mutum zai hangi cewa zai iya yin abin da ya dace ya burge kanshi ya burge 'yan kallo. Lagos to ba su da gwani, ba su da gwani, ba su da jarumin da za su iya zuwa kallon sa a duk lokacin da aka ce an haɗa wani show da artist ɗin gari irin su Wizkid, Davido da sauransu. Babu wani ɗan arewa da ya amsa sunan ɗan arewa a ciki, kuma an kwashi lokaci da yawa shekaru babu ɗan arewa. Da haka wannan gurbin da babu shine yasa na taho garin Lagos domin cike wannan gurbin, da zama da cewa Hausawan da suke Lagos da wanda suke kusa da Lagos nasu ya zo, wanda za su riƙa jin daɗi a ce idan an je show ba wai waƙoƙi ne kaɗai na yarbanci ko inyamuranci ko wani yaren ba, za su riƙa jin cewa bahaushe ma gashi ya zo gari, kuma duk inda za a gabatar da wasa an gayyace shi za mu iya zuwa mu gani. So wannan shine albishin da nake so in yi wa masoyana su sha kurumin su kwantar da hankalinsu. Wannan gurbin da suke tunanin cewa babu bahaushen da zai iya cike shi, to Allah ya kawo da musamman, kuma insha Allah daga yanzu za a fara. Dan ma ba a fara komai ba, sai yanzu da na zo garin Lagos zan nuna wa masoyana cewa Allah ya bani dama da zan iya nishaɗantar da su, kuma da zan iya taimakawa Hausawan da suke wannan gari waɗanda suke neman taimako idan Allah ya bani sa'a. Ok, kai maganar wasu mawaƙa na wanda dama a nan yanki suke. Idan na so fuskanta za ku yi aiki tare kenan? Insha Allah a yanzu haka da ka gani nan abin da ya kawo ni kenan. Ina ƙoƙarin in samu contact da aƙalla manyan mawaƙa guda 5 da nake so in yi waƙa da su, video da kuma audio. So da haka duk connection ina da nake da shi a garin Lagos din da abokai da kuma iyayen gida waɗanda za su yi bani gudunmawa, na riga na gama connection, sai dai a fara aiki. Insha Allah a cikin 2020 zan samu damar yin waƙa da Davido, Burna Boy, Tekno, Lighter, Olamide da kuma Phyno. Ina sa ran insha Allah duk a cikin wannan shekarar da za mu shiga zan gabatar da waƙoƙi da su, kuma insha Allah yadda 'yan arewa suke tunani mutum in ya zo garin Lagos lalacewa zai yi ko kuma zai je abin da bai dace ba, ba shi ne abin da ya kawo ni ba. Don haka su kwantar da hankalinsu. Insha Allah yadda suka san daga kamun kai da kuma kiyaye abin da zai jawo wa kaina da kuma iyayena zagi, zan yi ƙoƙari in ga cewa na kiyaye shi. Da haka ba ma waɗannan mawaƙan da na lissafa maka ba wai su ba, don na tabbatar da cewa yawancinsu ba su san da ba, amma daga lokacin da na gabatar da ayyuka tare da su za su sani, kuma na tabbatar da cewa za su yi sha'awar su ga cewa suna saka ni a cikin irin abubuwan da suke bukata. Don kamar yadda nake bukatar Yarbawa da Inyamurai a cikin masoyana, su ma suna bukatar Hausawa a cikin masoyansu. Idan ka duba za ka cewa ba su cika zuwa arewa yin gabatar da wasa ba, sai dai bikin ma ɗaiɗaiku. So yanzu kuma ga Adam Zango ya dawo kusa da su, wanda ba sai ma sun je arewa ba, sai dai ni idan na ra'ayi in kwashe su mu je arewa mu gabatar da wasa ko da ba don kuɗi ba, domin ga cewa mawaƙan da ke arewa da waɗanda suke DJs da sauransu su ma su fara samun connection ɗin da a ce su ma ana damawa da su. To muna ganin cewa kamar yanzu za ka kawo mana Kannywood a Lagos kenan? A'a, ba Kannywood zan kawo Lagos ba. Na'am. Saboda ni yanzu bana cikin Kannywood, ba ɗan Kannywood bane ni. Kuma yadda na faɗa tun kusan wata 6 ko 7 na fita daga cikin ƙungiyar Kannywood. Ni yanzu independent filmmaker ne, independent singer, ba na tare da Kannywood. Da haka ba Kannywood zan kawo ba. Sabuwar wata masana'antar na waƙa da kuma fina-finan zan rungumar kawo shi Lagos, wanda ni da kaina na ƙirƙire shi, kuma muka yi ƙoƙarin mun ga cewa mun saka shugabanni. Ba na ma cikin shugabanni, amma dai ni na tsaya ne registration, ne duk abin da na yi muka ɗora wanda muke ganin cewa zai taimakawa
'yan fim da suke bangaren Kaduna har da Kano ɗin ma wasu suna da sha'awar cewa a cikin wannan ƙungiya suke. Don haka ni na kawo wa arewacin Najeriya ne ci gaba wajen yaɗa yaren Bahaushe da kuma al'adar Bahaushe, amma ba ni da alaƙa yanzu da Kannywood.